ni fa ne miki alƙawari a nan gurin na ce miki ba zan ƙara auren wata bayan ki bar ni kishiya ba. Matan aure. Allah ubangiji kai ka lafiya da kai lafiya sai dai ka rike min alƙawari. Ina zan manta wani alƙawarin naki ba zan ƙara yin aure ba. Man of several qualities with several businesses at several states. Ku rufe duk motocinku da dare ai na san ba za ka gani ba amma abin da aka mu idan kai aka wa za ka ji daɗi. Kwazanki da rashin tsoronki yasa na tabbatar da cewa ke cikakke kare da Yet married to several women at several places for several reasons. Ni ai har na fara tunanin kayo da dani ne kawo. ake kaɗai ne wa alƙawari bayan ke kuma ba ƙari. Sai kana sanye da alƙawarin da kamar na ba za ka taɓa min kishiya ba. A-Square Century Productions, a division of Abu Sarkis Investments Nigeria Limited, keeps the motion picture arcade with yet another presentation. Matan Aure, Kanuri in Borno State, Nupe in Niger State, Hausa in Kano State, Fulani in Adamawa State. Matan Aure. Kaman dummadake da idanu na gani, suna bijini farin ciki na ke farko a cikin raina ne ya ajewa. Mata duka kyan fetu gona ba ki da tamka, ke rauniya na ba ki zuciya, ke ce guda ɗaya duniya ta masoya. Yanke a zuci babu kowa, wani gida ta daga ke na rufe. Bayan kai a zuci banda kowa, miji na aure mai san farin ciki. Matan Aure. Burin ku ya riga ya cika ki ɗauko da shi. Wa? Shi Amadu. Ai kun kashe shi yayi. A kai da mai. One of the wives is willing to share her husband with another woman. Da na cikin wannan aure. Ni kuma na yi farin cikin wannan ɗaurin aure. Wallahi ko kaɗan ban yi nadamarsa ba, ko da kuwa za ki kasance cikin nadama ta har abada. A dalilin wannan aure ne zan kafa tarihin da ban taɓa kafa shi. Matan Aure. Allah nan ne gidan iyayen Alhaji Garba dan Bahaushe? Nan ne, wace ce shi? Matarsa ce. As each of them believes she's the first and the last. Kan duniya ban san wata mata da yake da shi ba bayan ni kaɗai ce matarsa. Mijina ni kaɗai yake da sabon labari yana da wani auren a baya ba bayan ni. Duk duniya ta sani ni kaɗai ce matarsa ta halal. Sai idan zaman dadiro kuke yi. Matan Aure. Ke ne wata Alhaji Garba dan Bahaushe. Kwarai da gaskiya ta kusa da zuwa. They're all shocked, confused and puzzled. Unknown to them, the real shocker is coming. Matan Aure. A presentation from Abu Sarki. Story, Tijjani Ibrahim Mai Jama'a. Screenplay, Abdullahi Amdaz. Gaskiya ban gida da wannan hukuncin ba. Sai dai a kira babana ya zo ji wannan hukuncin akan me? Ba mahaifinki ke da ikon yanke hukunci ba, kotu take da ikon ta yanke hukunci kuma ta yanke. Executive producer, Hibban Abu Sarki. Co-producer, Tahir Aitai. Producer, Umar M. Sharif. A daka taya mai girma mai shari'a. Ƙarya suke yi. Ke kuma wace ce da kike magana? Ni ce matarsa ta farko. Dan Bahaushen mahaukacin da za a rugu ba? Directed by the new sensation, Abu Sarki. Ya mai shari'a, so nake kotu ta sashe ya sake ni. Ko kina da wani dalili? Ina da shi. Abin da yake nema a wuri na gaskiya ba zai taɓa samuwa ba. Zan iya amincewa da haka, amma bisa sharaɗi ɗaya. Ba zan sake ki ba. Ina su taɓa ganin haka. An wannan abin da ka yi, ƙasƙanci ne akan kowace mace a duniya. Tambari ba a buga ka a banza. Waye jika ya san akwai dalili. Labarin a bayyane yake, amma zaman gidan cikin takura da kadaici. Uzuri. Wurin aikin mu ɗaya da ita. Dole za su san abubuwa a kaina. Ba fitin yau ke tare da yarinyar nan ba. Ne dai? Ai wannan. Menene? Oh.
kamar jan baki ko? Kama ne? Intin na har ya kai ku je ku yi lalata da kai da Tima ta dawo ta saka maka tambarin da za ka zo gida ka nuna ma matar. Uzuri, shirin TIT Entertainment and Distribution Nigeria Limited. Ƙarshen rashin kunya. Zuwar ango a gidan amarya. Assalamu alaikum. Amarya, kina so ki kama mijinki abinci. Kika mishi tuwon shinkafa, miyan kuɓewa, ki dora mai man shanu. Kina mishi fifita. Yanzu zai manta da Uzuri, daji bai gama cin wuta ba a yau fara barka. Idan kana da gaskiya ko a gidan ku a gina ku. Ya kamata ki san cewa Da ba na son ki, ba san aure ki ba. Kin ji abin da mijin ke ce? Ba da wani hakki na aure. Gaskiya ne ya shi. Me yasa ba za ka sake ta ba? shi ma sakin ba zai iya yin sa ba. Ko me ya dalili? Ina son ta matuƙar so. Ya tana cikin soyayya shi kuma yin zaɓi gidan su ma tarbiyya. Mai cuta kuwa ya manta akwai sakaya mai hakuri ke da ribar zama da duniya. Ko cikin soyayya sai da kyawun niyya. Sannan riba za ta samu ayyubai ba. Mafarki ne ko da gaske kai ne zaɓi idan haka ne ko da babu sauran dani sai dai kai na sayar a zuciya ta hosti idan na rasa babu mai maye mini gurbi na yi neman zaɓi addu'a gurbi ya samu mini kai hakan ya sa ni murna. Uzuri, labarin Adam A. Zango, tsarawan Nasiru Gwangwazo. Uzuri, shiryawa Tahir Aitayi. Duk matakin da za ku ɗauka. Allah ba Maryam, mijinki yana son ki ko ba ya son ki? Ina son Uzuri, umarnin Falal A. Uzuri, yana nan. Suna gani. I belong to everybody and I belong to nobody. Me kenan? Ni na kowa ne, sannan ba na kowa ba ne. Kai kwace daga nan. Idan da za ku yi zama alƙali a tsakaninku, da na warware matsalar. Ina so ku kasu kashi uku, kuma
ina so a bar mini mutum 3. Ai kuma ita ya fito. Mun yi nisa tun da rana ta raba. Karnuka ba za su iya sarauta sauki.